Ya za a yi na sa waya ta ai mun rinto. Bayan kula gani sai da na sa kafata kuma wani ya zo ya shiga a ce ƙarya ne ni ban ci ba. Wallahi ta za ka ce haka. ƙarya kake sai da na fara sa kafata. Ai na ka cuta ni nan ce an cuce ni. A ni fa kace irin wannan abun ne. ƙarya kake wallahi. To a sa ta mana. To ai yanzu mata ta aka sa kawai malam sake wannan wasan za a yi. Allah bai me faru. Mu ne kuke na wunna ku. Allah bai tsere ba muke yi. Na wunna ku da ranka. Ina ganin ka na san barawon ka. Saboda a lokacin da na fara patrol a 1978 wani mai kama da kai na taba kama shi da 8. Allah ya Allah Kai kuwa Allah bai. To faɗa min da uzurin ku ne ma dai inji. Yalla bai ai tunda ka zo magana ta ƙare. Dama abu muke yi kuma kaga sai ga ka shigo. Tunda wannan matsala aka samu mun je mun yi abu dama tsere muke yi. Allah bai karshen tika tikin tik. Ai tsere zami zaka zo ka mana alƙalanci zamu ga wane ne ya ci gaskiya da gaskiya. To kar ku damu shikenan. Mu da ma aikin da muke kenan tsaye da gaskiya. Sai ya ce za a yi soki muku alƙalanci ko? Alƙalanci. To an gama. Oh, no. No.